ku tazo ango amarya murke amanar juna sarrafin zamurkewa yau ne. Ranar ake so yau ga ango ga amarya, aure ibadar Allah ba a aura a sau ba, kuma daddaɗin lada a cikinsa ba da wasa ba, kuma ma cikin sannoni ita ce ta zan babba, sunnar ma'aikin Allah ɗan gata ga rabba, ko duniyar da kiyama da babu shi ba za a yi ba, ya mai cikar tarbiyya mai halin akamanta, gefenta na hango mahaɗin rayuwar nata, daga nan shi kasancewa san fi kyau da kusanta, tamkar karace wacce fa ba ta yi an rabewa, kuma sau da kauna ne faslara kan a fahimta. Ango amarya harke amana amana. Gargaɗi na gun kafa ango mai gida gun amarya, ciyarwa da shaya bar hannu ummi da abba, tufafi da sauran hidimomi yau bai ga abba, kai ne fa madadin uwa da uba yau sai ka duba, dukkan fa nauyi sun hau kanka yau sai ka duba, Allah ta ya karɓo aure sun na rabba, to gargaɗi a gare ki amarya yar amana, shine mudubin dubawar ki kaddai ki manta, ki zan mai fa kame kanki sun fa ban so ki manta, hatta iyaka in ya saka ba tsallakewa, da bibiyayya ce kika zo yi karki manta. Ango amarya harke amana amana. Aure na 'ya'yan manya suke halin 'yan manya, komai na 'ya'yan manya ba su koyi da ƙarya. An gofa kayo dace mai digiri tica ce, a girki fata fa ƙwarance, malama ce a karamce, girkin ki mai sasanti, da shi zaki sai tashi, angon ki na son santi banda sanya amarya. Iyayen amarya murna, iyayen amarya liki, iyaye na ango murna, iyaye na ango liki, yayun amarya murna, yayin amarya liki, yayu na ango murna, yayu na ango liki, kannan amarya murna, kannan amarya liki, kanne na ango murna, kanne na ango liki, kawayan amarya murna, kawayan amarya liki, abokai na ango murna, abokai na ango liki. Hakika da naira gidan masu naira, ana kar da naira gidan masu naira, naira da naira sai masu naira, ni Nura MD waƙar bikin ni nake. Ranar ku tazo ango amarya murke amanar juna sarrafin zamurkewa yau ne.